بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana ta yi daidai da ranar Lahadi wadda ta yi daidai da 28 ga watan Jumadar Sani, hijira na da shekara 1430, daidai da 21 ga watan Jun shekara ta 2009. Wannan shine ainihin wato kasar na uku daga cikin jeren giyar karatuttuka ko kuma laccoci da wa'azozi da muke akan gulma, wa muna fatan insha Allah ta'ala shine zai zama kasar ɗin ƙarshe, domin matsalolin da muka tattauna mun taho ƙarshen su insha Allah ta'ala. Muna fatan mai kallon mu da sauraron mu ya nemi ci gaba ko kuma wato kasusuwan baya na wannan, domin za su taimaka mishi wajen ainihin fahimtar hakikanin sakon da muke kokarin mu isar a wannan lacca insha Allah ta'ala. Wa'azinmu da zai biyo baya a ranar Asabar mai zuwa za mu yi shi ne akan wata mas'ala da muka dade mu ne wa jama'a alƙawari, ita ce akan mantuwa. Mantuwa me ke haifar da mantuwa? Mecece ma mantuwa tukuna? Waɗanne illoli ne ga mantuwa? Sannan kuma waɗanne fa'idoji ne suke ga mantuwa, domin kamar yadda mantuwa take da illa, haka kuma mantuwa take da fa'ida da ainihin alheri. To za mu ainihin ji waɗannan abubuwa insha Allah ta'ala idan muka zo tattaunawa a cikin wannan wa'azi namu in Allah so. Takarda da za mu yi amfani da ita ko takaddun da za mu yi amfani da su a matsayin ainihin lecture note ko kuma handout in Allah so, jama'a sai su yi guziri na kuɗi wanda za su siya, don na tabbatar da cewa ba za su gaza shafukan da za su kai naira 100 ba ko makamantan haka. Wato risala ce sukutun da guda wadda wani malami ainihin ya shirya ta, ita ce za mu gina wannan ainihin lecture ta mu akai insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A jiya muka ɗauko wani babi mai ban mamaki cewa kuma duk bayan kai da komowa da malamai suka yi wajen tabbatar da cewa gulma haramun ce, sai kuma suka ce amma akwai wata nau'i ta gulma wadda take ta halatta ko kuma ta zama sunna ko wajibi da gwargwadon yadda ta kasance. Mun ji daga wannan hali da ya halatta ainihin ai gulma shine tsoratar da mutane game da sharrin wani mutum, to in ya kai sai an faɗi sunan shi ko kuma yi musu nasiha game da ainihin su kauce wa makirci na wani mutum, to wannan babu laifi ainihin a bayyana haka. Daga ciki akwai aikin da malaman hadisi suka shahara suna yi akan ainihin raunatar da masu riwaya da kuma ƙaryata su da kuma ambatan sunansu da iyayensu da kakanninsu da duk wasu siffofi nasu don a gane su tsaf akan cewa waɗannan maƙaryata ne ko masu rauni ko mutanen banza. Wannan malam ya ce ya halatta, malamai duk sun haɗu akan haka, yakan zama ma wajibi idan an samu wani hali na bukata. Muka shiga gaba ta biyu wadda malam ya ce wa min ha al-mushawara, akwai neman shawara fi musaharati insani, ainihin wato wajen surukuntaka ta kama da wani mutum, zaka dauki ya ka bashi ko kanwaka ko makamantan haka, au musharakatihi ko zaka yi mu'amala da shi a wata hudda baka san halin shi ba, au ida'ihi ko kuma zaka ainihin bashi ajiya. A cikin littafin al-azkar daidai wannan wuri al-imam an-nawawi sai ya kawo kuma ko kuma shi zai baka ajiya, zaka bashi ajiya, ka binciki mutane shin yana da nagarta da hali na kirki da rike amana, ka bashi ajiya yayi, ko ko shi zai baka amana sai ka ce bari ka nemi shawara wurin mutane. Suka zo ka ce ni dai kun san garin nan nazo cirani ne, ga wani ya zo ya ce zai bani ajiya amma ban san shi ba, su ce wane ne dan kada ya zo ya bani ajiyar da za ta zama abin nan. Sai kai da aka zo aka tambaye ka kasancewa wannan mutumi yana mu'amala da kayan sata, wannan mutumi yana mu'amala da kaya waɗanda za su iya saka ka a cikin rikicin aka gano kana ajiye da su, kamar makamai, kamar hoda iblis,
ko wani abu wanda yake akwai matsala a ciki, to a wannan halin kai da wannan bakon ya zo ya tambaya, wajibi ne ka ce mishi kaga wannan mutum to yana siyan kayan sata, kaga wannan mutum dillali ne na barayi, kaga wannan mutum to yana mu'amala da kaza da kaza da kaza, da gwargwadon abin da bukata ta kama na ka tsoratar da shi, to ya halatta. Kaga wannan mecece gulma ce kake, amma ta halatta saboda me, saboda ya zo ya danka maka amanar kai mishi bayani don ya fita daga wani hali ko kuma kada ya shiga, aw mu'amalatihi, ko za a hada wata mu'amala, aw ghairi zalika, ko makamantan haka, aw mujawaratihi, ko kuma za ka yi makwabtaka da shi. wa yajibu ala mushawar, ya wajaba ga wanda aka nemi shawara Allah ya khafiya halahu, kada ya boye halin wanda aka tambaye shi din, bal yazkurul masawi'a, wajibi ne ya faɗi duk munanan halaye allati fihi, waɗanda suke tattare ga wannan mutum da ake tambaya a kai, amma bi niyyatin nasiha, da niyyar nasiha ba da niyyar cin mutunci ba. wa minha idza ra'a mutafakkihan yataraddadu ila mubtadi'i, haka idan aka ga ɗalibi mai neman ilimin addini yana kai da komowa zuwa ga wanda yake dan bid'a ne, shi bai san dan bid'a bane, mutum ne yazo daga Gombe ko mutum ne yazo daga Sokoto, yazo kana Kaduna ko kana Kano, kai ka san wannan yana cikin mutanen kirki, sai kaga ya tafi yana neman ilimi a wurin wani dan bid'a ko a wurin wani mutum wanda yake yana da ilimin amma yana da halaye na banza, wanda ƙarshen ta ganin wannan ɗalibin ilimi tare da irin wannan mutum mai halin banza zai zubar da kimar wannan ɗalibin, to anan za ka yi mishi nasiha. Ko kuma wani hali makamancin wannan, mutum ne wanda ka san shi akwai nagarta, ka sha jin labarin shi da makamantan haka, sai ka ga ya zo yana ainihin wato neman auren wata yarinya wadda ku 'yan anguwar kun san hakikatan wannan yarinya fajira ce, amma shi a matsayin shi na bako, ta yi ya zo ne wata rana wadda an yi dace da yarinyar nan ta ɗauko hijabi tasa ko ta ɗauko niƙabi tasa, yi waɗanda suke karuwanci ma jiharan da suka yi rijista kansu a gidan karuwa yau suna sa hijabi, ta iya ya ganta da wani birki ɗan hijabi ne, ya ganta da niƙabi ko makamantan haka, sai zo ya tsaya zai nemi aurenta. A nan ba komawa za ku yi gefe guda kuna cewa ku duba mutumin nan mai mutunci, ya zo yana magana da yarinyar nan, ashe shi ma ɗan iska ne? A'a, sai ku yi tunanin salahiyya, shi ya zo yana neman aurenta ne a halin shi bai san nau'in irinta ba. A irin wannan halin wajibi ne ku faɗakar da shi, haka wancan ɗalibin ilimi wajibi ne ku faɗakar da shi. A wani babban mutum ne kuke jin labarin shi a Kaduna ko a Katsina ko a ina ne, yana tare da mutanen kirki, sai ya zo garinku sai kaga ya faɗo hannun boka ko ɗan tsubbun anguwar. mai yiwa ya taho neman magani ne, mai yiwa ya taho neman addu'a ne, yana zaton cewa wannan malami ne na sunna, sai ku samu limamin ku dattijo sai nemi wannan ainihin mutum da ya saurare shi. Ranka ya daɗe, mu muna jin labarin ka kai mutumin kirki ne a Katsina, muna jin labarin ka a Sokoto kai bawan Allah ne, amma mun ga ka zo anguwan nan tamu ka faɗo hannun wane, ba mu san irin buƙatar da take kai ka wurin shi ba, sai dai muna faɗakar da kai akan cewa ɗan tsubbu ne. Ganinka a wurin shi zai zubar maka da mutunci wanda zai iya komawa baya a garin ku cewa ka koma wani gari wanda ba a san ka ba, kana hudda da wanda yake ɗan tsubbu ne. Ina fatar an gane wannan. To a irin wannan hali babu laifi. Malai yace aw fasiqin ya akhudhu anhu al-ilma, ko ga cewa ɗalibi mutumin kirki yana zuwa wurin wani yana da ilimin amma kuma shi fasiki ne mai ilimin, yana neman ilimi a wurin shi, to sai faɗakar da shi. Wa khafa an yatadarrara al-mutafaqqihu bidhalika, sai kai ka ji tsoron cewa kada wannan ɗalibi ya cutu da wannan neman ilimi da yake a wurin wannan, fa alaihi nasihatuhu bi bayani halihi, wajibi ne kai kai nasiha ga wannan ɗalibi ta hanyar bayyana hali na wancan ɗan tsibbu ko ɗan bid'a ko kuma mugu ko makamantan haka, amma bi sharti an yaqsida nasiha, da sharaɗin cewa nasiha kake nufin yi, ba wai kana nufin yi ne ka karkato da alheran da kaga yana kaiwa wancan dan tsubbu ya dawo da shi zuwa gare ka ba a matsayin ka kai kuma na malami ko da malamin sunna ne. Kaga cewa wannan yallaɓai kwamishina ne ko sanata yana zuwa wurin wancan dan tsubbu, yau a kawo buhunhunan shinkafa, gobe a kawo raguna, jibi kaga an kawo abubuwa,
sai ka je ka faɗakar da wannan yallaɓai da nufin me da nufin ya dawo wurinka kai ma ka iya addu'a, amma ba nasiha ce manufarka ba haɗarin da ke tattare da shi game da lalata mai aƙida da addini ba, abin da kake tunani don waɗannan buhunhunan shinkafa su dawo gidanka. To idan ya zama wannan ce manufar, to babu shakka na ɗaya abin da kai gulma ce, na biyu kasancewa wannan mugun nufinka ya lalata kuma duk abin da zai biyo baya na wannan ainihin abin alkhairi, sai dai in ka zo ka canza niyya ta zama saliha. Domin kakan yi wani abu da farko ya zama mummuna, amma daga baya kuma sai ka gyara shi. An tambayi Imamu Ahmad aka ce dan Allah ka nemi ilimi, sai ya ce a'a bar maganar dan Allah. Ya ce wani abu ne na jarabci da son shi kawai sai na tashi na biya wa kaina bukatar abin da nake so. Amsa ce wannan dunkulalliya. Imam al-Ghazali ya bayyana ta, ya ce mu kan ba mu nemi ilimi don Allah ba. Mun ga malamai na damawa ne a zamanin mu kuma muna cikin talauci, sai muka tashi mu ma muka nemi ilimi domin mu ma a dama da mu. Yace amma daga baya sai Allah ya juye wannan ainihin manufa ta mu ta sharri sai ta koma ta alkhairi. Akwai malaman salaf da yawa da suka ambaci ire-iren waɗannan maganganu, in ka karanta littafin Jami'ul Ulumi Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na al-Imam Ibn Abdul Barri. Dan haka akwai abin da asali zaka gina shi akan muguwar manufa, amma shi abin alheri ne. To daga baya sai ka dawo sai ka gyara manufarka sai ta zama saboda Allah. Ina fatar an gane. Sai malam yake cewa wa hadha mimma yughlatu fihi, to wannan wurin na daga cikin wurin da kuskure yake yawan shigowa, domin wa qad yahmilu al-mutakallima bidhalika al-hasad. Wani lokacin hasada sai ta dauki mai magana. Misali kai alaramma ne mahaddacin Qur'ani, ga wani alaramma mahaddacin Alqur'ani, sai Allah ya zuba mishi kwarjini da farin jini a wurin jama'a daga garuruka mabambanta suna kawo ƴaƴansu ya haddatar da su Alqur'ani, amma shi dan bid'a ne. A daidai lokacin da zaka je kane wa iyayen ƴaƴa da suka zo za su kawo ƴaƴansu wurin wannan mutumi, kane musu nasiha ne da nufin cewa wannan mutum dan bid'a ne, abin da bakinka ke faɗi kenan, amma wuta hassada tana cin zuciyarka. A wannan lokacin sai ya zama ba nasiha kake ba, me kake? Gulma kake yi. Don haka kun ga tsarkake niyya a wannan fagen yana kubutar da maganganu da ayyuka da za ka yi da dama waɗanda za su tashi daga gulma su koma ainihin nasiha. Sai malam ya ce wa yulabbisu shaytanu alaihi zalika, so da dama shaytan yakan zo ya rikita mutum akan haka, wa yukhayyilu ilaihi annahu nasihatun, sai shaytan ya rudar da shi cewa ai nasiha ce. A halin hassada ce yanzu ta ja shi ga wannan maganar ba wai nasiha ba. Dan haka sai an yi takatsantsan a wannan babin. Kun san me yasa takatsantsan din? Saboda kai da wanda kake nasiha akan shi din a qaran aikin ku daya. Ko kun fahimta jama'a? Me yiwa sai ya zama sadda kai yunkura yau da daddare kai tunanin gobe da safe za ka yi nasiha, kafin gari ya waye sai shedan ya shigo da kai, shine sai shigo maka da rudani, sa maka ai in kai kokari ka wargaza wannan duk ɗaliban za su dawo wurinka. Haka sai an yi taka tsantsan jama'a. Hassada musiba ce, domin wuta ce take ci a cikin zuciyar ɗan adam, kuma babban mai kunna wannan wuta ya hura ta shine wa? Shine Iblis. Don haka sai an yi taka tsantsan jama'a. Muhammadu Bello sarkin musulmi ɗan gidan Shehu Usmanu ya ce na ga babana ɗan hodiyo kullum ya baro gida kafin ya shigo masallaci, domin gidan na jikin masallacin ne, sai in ga ya tsaya a wani lungu yana ta addu'a. Ya ce ran nan dai sai na ce mishi wai daga tsakanin fitowarka gida zuwa shigowarka masallaci kullum ba za ka shigo wurin darasi ba sai kaya addu'a. Ya ce roƙon Allah nake matsaloli da dama, daga cikin na roƙon Allah ya sa ɗalibai na su fahimci karatun, ina roƙon Allah ya cire riya da sum'a a cikin aiki na, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya cire mini hassada. Muhammad Bello ya faɗi wannan a cikin littafin Infaqul Maisur fi tarihi bilad Tukrur. Allah ya gafarta musu. Babban malami al-Imam an-Nawawi ku ji magana da yace, dan haka sai yace falyutafattan lidhalika, dan haka sai ai marmaza a faɗa ka game da wannan, ai taka tsantsan kada hassada ta shigo. Allah ya kiyaye.
ni ko abin da nake cewa in har ka ji tsoron hasada za ta shigo kuma kai kokarin ka takura zuciyarka daga hasada kar ta shigo kaga cewa ka gagara ko to ka haƙura da nasihar, domin a nan tun kuɗe kar ka shiga kai cikin hasadar ya fi maka muhimmanci da ka je gabatar da nasihar da za ta zama hasadar ta soko kai, domin idan hasadar ta soko kai ko ƴar yaya ce to ta ruguza ainihin adadin nasihar kuma komai yawanta. Don haka in har ka ga ka yi ƙoƙarin gwagwarmaya da shaidan a zuciyarka tsakanin kai nasiha kake so ka yi, shaidan kuma ya riga ya feso maka wutar hasada, to sai ka janye nasihar ka haƙura da ita. li'anna dar'al mafasidi muqaddamun ala jalabil manafi. Mutum ne yace ka zo gidana zan baka buhun omo guda, amma kwata mafi girma da ke kusa da gidanka tsinjima cikinta, ma'ana ya lamunce maka akwai abin wanke wannan dauɗa har da ƙari, amma ka fada cikinta. Kana da yaƙinin cewa in ka fada cikinta ba za ka haɗu da wata kwalba da za ta huda ƙafa ka ba, kuma wadda bai maka alkawarin maganinta ba? Kaga kenan dar'ul mafasidi, ka tunkuɗe cutar da kake zaton za ta afku, ya fi ka afka cikin cutar da tunanin wani amfani zai zo. Da haka jama'a, hasada musiba ce, Allah ya kiyaye. Wa minha an yakuna lahu wilayatun la yaqumu biha ala wajhiha. Wane ne gwamna ya ɗauke shi sai ba shi darakta ko famsec ko commissioner, sai ya zama shi commissioner ko darakta ko famsec din baya yin abin da ya cancanta yi a bisa ka'idar da aka ɗora shi, imma bi an yakuna imma bi Allah ya kuna salihan laha, ko dai ya zama tun farko ma bai dace ba, tun farko gwamna ya ɗauki wani ya bashi commissioner bai dace ba, wa imma an yakuna fasikan, ko kuma ya zama ya dace amma mutumin banza ne shi a wannan matsayi da aka sa shi, madadin ya ɗaga wa mai girma gwamna ko mai girma shugaban ƙasa ko mai alfarma sarkin musulmi ko wane ne daraja, sai zama ba da wannan mukamin zai zubar da girman mai gwamna ko makamantan haka. Me wannan magana take nufi? Ya dace da aikin, amma mutumin banza ne shi ga ɗabi'un shi. Shi ko mu'amala da mutumin banza da ɗaukar mutumin banza ka bashi mukami yana fassara wa jama'a ko dai kai ma haka kake. Misali, su da dama masu mulki manya sukan ɗauko wata ƙaramar kujera sai su bayar da ita ga wane, yayin da su jama'ar gari sun san wane ya shahara yana cikin 'yan cult, yana cikin ƙungiya asiri, wane yana cikin 'yan luwaɗi, sai ka ji magana ta fara fasuwa cewa ai in ka ji girin-girin to da labari, mai yiwa shi ma na saman yana yi ne. Kana nan wata ran wannan maganar na yaduwa a cikin gari, 'yan jarida sai kaga sun fitar da cartoon, shi babban yana luwaɗi da ƙaramin, amma hakikatan shi babban bai da wannan halin, ƙaramin ne yake da halin, ya shahara a cikin mutane, amma jawo shi da babban ya bashi mukami sai ya fara fassaruwa a tunanin mutane cewa shi ma fa babban haka yake. To su kuma 'yan jarida dama suna da ɗabi'a, abin da ba su da tabbas akai amma suna so su ɗanɗana sai su mai da abin katun, shine ba za su rubuta shi a rahoto ba, sai a sa shi a katun. In kai magana a ce a wasa ake kuma ba da kai ake ba a faɗi sunanka ba, wasa ne kuma drama ce, katun ne. Ina fata an gane. Shine mala yake cewa au mughaffalan, ko kuma sakarai ne, wa nahwa zalika da makamantan haka. To a irin haka kai da kake gefe guda kaga cewa gwamna ko sarki ko shugaban ƙasa ko wani da ke da wilaya amma ya ɗauko wata ƙaramar kujera ko makamantan haka ya danƙa wani, fayajibu zikru zalika liman lahu alaihi wilaya amma liyuzilahu. Wajibi ne sai ka je ka gaya wa gwamna ko shugaban ƙasa ko sarki ko dagaci ko hakimi ko wane ne ke sama da wannan, ka faɗa mai ga halin da wane yake ciki bai dace da riƙe mukamin nan ba, ko kuma wane ya dace sai dai mutumin banza ne, don haka mutanen garin mu ranka ya daɗe sun fara maka wani irin kallo irin yadda suke kallon shi. Za ka faɗi haka ne da nufin me? Da nufin ya sauke shi daga wannan kujera, wa yuwalliya man yasluhu, ya ɗora wanda ya dace.
aw ya'lama zalika minhu, ko kuma kayi kokarin sanar da shi wannan gwamna ko shugaban kasa li yu'amilahu bi muqtada halihi, dan ya koma yana mu'amala da shi da taka tsantsan madadin irin sakin jiki da zai mishi da. Misali, daga cikin abin da zai taimaka a zargi cewa gwamnan ko ministan ko shugaban kasar yana da halin luwaɗi irin na wannan, shine a ga suna yawo tare da daddare su biyu a mota, a gan shi karfe 2 dare ya fito daga gidan shi kadai. Daga lokacin da aka faɗakar da gwamna cewa wannan fa halin luwaɗi ne da shi, kuma duk sanda ake ganin shi keɓance da wane, idan wanan sama yake da shi za a ɗauka yana yi da shi, in shi ke sama da wanan za a ɗauka shi ke yi da wane. Don haka ranka ya daɗe, ina ganin wane da kake keɓantuwa da shi, to jama'a su daina ganin ku a keɓance musamman a lokuta waɗanda za su taimaka domin zargi. Yanzu wannan me kake yi? Gulma ce, amma wajibi ne ka yi ta domin ka kare mutunci da matsayin shi wancan da kasancewa mai mutunci ne. Sai ce wala yaghtarra bihi, kada ya saki jiki da shi asalin wancan gwamna, ko kuma kada ya rudu da shi cewa ai ya iya aiki a yana nan da wani munin hali. Wa an yas'a, sannan shi gwamna da ke sama ko minista ko shugaban kasa yayi iya kwazon da zai yi fi an yahussahu ala al-istiqama, yayi kokarin gyara shi. Yace to wani an dauki mukami an baka, amma ga abin da aka faɗi a kanka, amma ina so ka gane waɗanda suka zo da maganan nan ba makiyanka bane, waɗanda suke ƙaunata ne kuma suke ƙaunarka, domin suna ganin cewa in ka zuban mini da mutunci to kai ma za ka dawo ka zube. Ya tabbata abin da suka faɗa ɗin nan, ka ji tsoron Allah. Wato so da dama bari ku ji, idan kana da cikakken iko akan mutum, ka zaunar da shi, ka bi shi in a technical manner, da ɗabi'a a hankali a tsanaki, ka bi shi a natsa, ka gabatar mai da tambaya irin wannan, yakan fito ya maka gaskiya. Ina gaskiyar maganar da aka faɗi a kanka? Sai ce gaskiya ne. Sai ce to ai kaga wannan ba daidai bane. To a wannan lokacin sai shi wanda yake da shugabancin na gaba ɗaya sai ya kokarin dawo da wannan kan hanya don ya gyaru, aw yastabdila bihi, ko kuma sai ya sauya shi da wani, sai ya dauke shi ya kai shi wani wurin wanda ba zai taba mishi mutunci ba. Jama'a mun gane wannan da kyau? Yanzu abin da yasa aka kawo wannan maganar ita ce, kai da kake gefe guda, kai ba gwamna ba, kai ba darakta ba, ma'ana lasta min al'iri wala min nafiri, ba ka ga tsuntsu ba ka da tarko, kai kana gefe guda ne. Sai gwamna ya ɗauko wani ɗan anguwarku sai ba shi permanent secretary a ma'aikatar kaza, sai ko kana ma'aikatar kaza ta local government, sai gwamna ya ɗauko wani daga wannan local government ɗin taku sai ɗora shi wani mukami. Shine ake cewa in ka je da zance irin wannan wurin gwamna, ba gulma ka je da ita ba, amma da sharaɗin da muka gabata a baya. Shine me? Sharaɗin ikhlasi da kuma nasiha, ba da sharaɗin a kifo ƙwaryar shi ta dawo cikin ƙwaryarka ba. Ma'ana ka faɗi ko ba ka faɗi ba, ma'ana ko ka buɗe baki ka ce ranka ya daɗe, in ka cire shi ni na dace da wannan aiki, domin digiri na 1 akan haka ne, digiri na 2 akan haka ne, sannan ina da diploma akan haka, sannan shekara ta 15 ina aiki akan wannan, ni din nan ranka ya daɗe yaranka ne, zan rike maka amana. Ka fito ƙarar ka faɗa, ta bayyana. Ko baka fito ƙarar ka faɗa ba, amma kana ƙoƙarin ka kawo sarar shi a wurin gwamna da nufin in ya cire shi ya naɗa ka. Yanzu menene a nan yake gyara aikinka? Kyakkyawan niyya. Menene yake ɓata wannan aikin naka? Mummunan niyya. A ƙarƙashin wannan bari in yi wata magana wadda ta yiwu wanda ya ji kasar ɗina na farko da na biyu daga cikin masu mulki, in ya ji wannan maganar ya ce to yanzu yaya za mu kuma kenan. An ce kuma kan mu saurari gulma, to yanzu shi kuma wani da ya zo ya kawo mini maganar, in ya tabbata a shar'ance ba gulma ya ba, to ni kuma da na saurare shi fa, kai ma ba gulma ka saurara ba. Sai dai a nan saboda sharrin da masu kai zance suke shiga ciki da kuma haɗarin da suke shiga ciki wanda muka gabatar na rashin ikhlasi da hasada, idan kana mai mulki sai ka rinka taka tsantsan da abubuwa biyu. Abu na farko shine su wane ne za su kawo maka magana, abu na biyu wacce irin magana za su kawo maka.
wato mai mulki ko wanda yake shugabancin jama'a na addini ne ko na rayuwa yana cikin fix, yana cikin matsala. In ya ƙi sauraren abubuwan da ake faɗi gaba ɗaya za a samu matsala, in kuma ya buɗe kunnen saurare gaba ɗaya za a samu matsala. To ya zai yi? Sai ya san irin mutanen da za su kawo mishi da kuma irin maganganun da za su kawo mishi. Dalili na akan haka shine riwaya sahihiya cikin sahihu Muslim daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara mishi yarda. Wata rana tafiya ake yi za a tafi jihadi, munafikai sun yi dandazo suna tsegumi suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa ku rabu da shi, ko uznun, wajen jin gulma shi kunne ne, manzo Allah ya cika jin gulma, ya cika kaza ya cika kaza ya cika kaza. Sai Ibn Mas'udin ya ji wannan magana sai zuciyar shi, hankalin shi ya tashi. Manzo Allah ya ce mu daina kawo mishi gulma, ana wannan gulma da manzon Allah, yanzu in ban zo na faɗa ba yaya kenan, in kuma na zo na faɗa ya ce na zo gulma. Saboda abin yi mai ciwo sai ya fashe da kuka. Da iso wurin manzon Allah, kafin ya buɗe baki ya magana sai idon shi na bayyana hawaye. Manzon Allah ya ce lafiya? Ya ce ya manzon Allah, ka ce mu daina ɗibo labarai mu kawo maka, amma akwai labarin da in mun ji ba za mu iya daurewa ba, saboda labarai ne ake munana a kanka da nufin a rusa ka. Manzon Allah ya ce me ka jiyo yanzu? Me ka jiyo yanzu? Ya ce ga abin da na jiyo, ga abin da na jiyo. Yana gama faɗin haka sai ya ce ai Allah ya riga ka, ya ji su har ya saukar da ayoyi. Nan ne Allah ya saukar da ayoyin suratul Nisa da har Allah yake ba da martani ga irin kalmomin da suke cewa, ya ce qul uznu khairul lakum, kunnan da kuke cewa wai manzon Allah kunne ne wajen jin gulma, ba ma mai jin gulma ba kawai, shi kunne ne gaba daya. Sai Allah ya ce ka ce musu kunnan da ya fi ku alheri. Suratul Tauba ko? Suratul Tauba. Ashe jama'a in kun fahimci wannan, kana babba in ka ce gaba ɗaya ba za ka saurara ba matsala ne, in kuma ka buɗe ƙofar saurare fa matsala ce. Kenan sai ka san waɗanne irin nau'in mutane ne za su kawo maka magana. To sannan ta wani wurin su kuma waɗanda za su kawo maganar ya kamata su koma su rinka taka tsantsan saboda irin tarkon da za ka sa musu. Ka amince da shi ya faɗa, kar ka nuna mai amma ka amince da shi kai tsaye, ka firgita shi, ka tsoratar da shi, ka saka shi a cikin rashin amincin cewa yanzu wane ka san na amince da kai kake faɗin wannan maganar kuma ka san me zai biyo baya idan na bincika na gano sabanin haka ne. Wannan zai sa duk wanda ya san an amince da shi zai kawo maganar, ba zai amfani da aminci da aka yi da shi ba kawai, sai ya yi me, sai ya tantance ya tabbatar. Waɗannan maganganun na yi su ne saboda munasabar cewa ya halatta kai ka kai tsegumi ga mai mulki akan wane da yake yin abin da bai dace ba, to shi kuma ya halatta ya saurara amma da taka tsantsan. In ba haka ba, masu kaiwa masu mulki da manyan mutane da malamai da masu shugabanci labarai suna da wasu irin abubuwa da suke tsarawa su kai labaran don su hana mai mulkin zaman lafiya, domin su samu zulfa, su samu kusanci da shi. Domin kullum aka zo aka ce ranka ya daɗe, wallahi tallahi suwana suna nan, sun ce tazarce in dai kai ne wallahi baka isa ba. Kaji ma wanda suka ce za su fito da shi, yanzu haka sun aika da miliyan 500 a rarrabawa mutanen jam'iyya. To dan Allah, waɗancan sun koma gefe guda da adawa sun aika da miliyan 500. Gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ai kaga dole ya tashi, in ya fitar da kuɗin ai akalla dai sai an sa shi mai ba da labarin a cikin kwamitin rabon kuɗin. Haka ne ko ba haka ba? Kaga ashe in ka sake duk labarin da suka kawo maka suka firgita ka, to babu shakka za su yi ta amfani da kai a wajen karɓan kuɗi kawai. Ƙarshenta ka gama yoɗe ƙarfinka da watsar da tunaninka tun abokan hamayyan ma ba su taso ba, sadda za su taso ka riga ka gaji. In aka zo aka ce ranka ya daɗewa ne ya fito, bai ka ce rabu da shi, mutum nawa ne suka fito na bada kuɗin ba wani abu. A halin wannan na ƙarshen na gaske ne. Karanta bayanu wujubil hijrati alal ibadi, Shehu Usmanu dan Fudu ya faɗi wannan na daga cikin makircin da ake wa masu mulki wajen yoɗe ƙarfinsu kafin lokacin amfani da ƙarfin. Na haka in Allah ya sa ka a kujeran mulki ko shugabancin jama'a, sai ka zanda takatsantsan wajen karɓe ko ture labaran da ake kawo maka. Kun san cewa
Saddam sai da aka zo aka gaya mishi makircin da ɗan uwan shi da ya fi kowa amincewa a duniya ya mishi, ya ce sam, ya sa aka ɗauki wanda ya kawo labarin aka jefa shi a kurkuku. Ma'ana bayan da su Saddam suka gama shiryawa za su yaƙi Amerikawa, hakan kamar yadda yake cewa Iraki za ta zama kabarin Amerikawa, an shirya din za ta zama kabarin Amerikawa. Sai Amerikawan suka hada da wasu munafukai, aka je aka samu wani wanda yake dan uwan uba ne ga Saddam, kuma Saddam ya amince da shi iya aminci na ƙarshe. Sai aka je aka same shi, aka ba shi kuɗi, aka yi mishi alƙawuran in ya yadda an yi abin da ake so a yi, za a zo a fitar da shi, a je a saka shi a wata ƙasa ya rayu cikin duk abin da yake so iya rayuwar shi, kuma yana da security, sai ya amince. Ya ci amanar Saddam kenan. Sai wani ya samu labarin kawun nan naka da ka amince da shi fa akwai labarin cin amana akan shi, ka bincika. Sai Saddam yake ƙarya kake, sai ce ku kama shi ku jefa shi kurkuku. Sai aka jefa shi kurkuku, sai ya watsi da labarin, sai kuma labarin ya zama ba gulma bace, gaskiya ce. Amerikawa sun shigo, Saddam ya ba da umarnin aje a fara bombing su, ana kashe su kawai, Iraki ta zama makabartar su. Sai zama dukkan tankokin yakin sai kunamun su suka ki kamawa, so da shi wancan kanin uban Saddam din ya biya zazzare kunamun. Shikenan daga nan ne Saddam ya zo yana la haula wala quwwata illa billah allati ma afadathu wa lam tufidu. Saboda haka in kana shugabanci, kar ka saka wa jama'a kofa su zo da labari, kar kuma ka dode, amma akwai wasu nau'in mutane da kai ya kamata kai amfani da hankalinka wajen karɓar labari daga gare su, amma su ma da taka tsantsan. Allah ya kiyaye. Amma kun san babban abu shine al-isti'anatu billah, ka nemi taimako wurin Allah kawai, saboda duk abin da baka tunani a rayuwa yana iya faruwa, kuma akasin shi na iya faruwa. Saboda haka baka da wani dabara, baka da wani karfi sai ga Allah. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Al-Khamis, babban malami al-Imam an-Nawawi yace wuri na biyar daga cikin wuraren da malamai suka ce babu laifin an ambaci aibin wani, an yakuna mujahiran bi fiskihi. Mutum ne zan yana bayyana fasikanci karara, nau'in yan matan da yake zuwa yake wucewa da su kowa ya san waɗannan yan mata ba masu mutunci bane. Nau'in irin abubuwan da yake aikata kowa ya san wannan yana bayyana sabon Allah ne karara. Au bid'atihi, ko kuma yazo yana bayyana bid'a karara, kal mujahir bi shurbil khamri, kamar mutumin da yake bayyana shan giya karara, ya shate mishi mankas, kuma yazo cikin gidan shi tsakiyar ƴaƴan shi da matan shi da jama'a baya jin kunya. Wa musadaratin nasi, ya tinkari mutane gaba da gaba cikin giya ko cikin sabon Allah suna gani. Wa akhdhil maksi, yana karban ainihin wato abin nan cin hanci ko toshiyar baki ko kuma wani abu da zai karba da nufin cewa zai je musu alfarma a gaba, duk wannan yana zama ainihin almaks. Sannan wajibayatil amwali zulman, da kuma tara dukiya ta zalunci. Wa tawallil umuril batila, duk wani al'amarin banza za a same shi yana ciki. To yanzu irin wannan mutumin fayajuzu zikruhu bima yujahiru bihi, abin da ya bayyana to ya wajaba ko ya halatta a bayyana abin da ya bayyana. Abin da bai bayyana ba fa kar a bayyana shi an je ba da labari. Wa yahrumu zikruhu bi ghairihi min al-uyub, ko da yana da wasu aibikan da basu bayyana ba to ka ambace shi da wannan, sai dai ambace shi da abin da ya bayyana kawai. Ina fatan mun gane. Illa an yakuna li jawazihi sababun akhar mimma zakarnahu, sai dai in ya zama wancan laifin da ke boye kuma yana da wani ainihin dalili da zai, akwai wani dalili da zai sa a fito da shi. In ba haka ba fa wanda ya bayyana za ku faɗi kawai, wanda bai bayyana ba fa to ba za ka faɗa ba. Misali, medical laboratory scientist ne kai, a ce kai mai binciken irin abubuwan da suka shafi jama'a ne, wani ya zo an ɗauki jinin shi, wani ya zo an ɗauki kashin shi, wani ya zo an ɗauki fitsarin shi, aikinka kenan. Sai wani ya kwanta rashin lafiya, sai aka zo cikin bincike da ake a asibitin ku an ɗauki jinin shi, aka gano yana da cutar kanjamau. Tare da cutar kanjamau ɗinnan bata bayyana ba, ya warke aka sallame shi ya tafi. Ana nan sai ya bayyana a unguwarku yana neman aure. Auren nan da ya bayyana yana nema,
sai ya zan yana da wani hali wanda ya bayyana gare ka kuma ya bayyana ga jama'a. Ka je sai ka ce to gaskiyar lamari wane yana da dukan mata. Me yasa? Duk anguwa suna ji da tsakar dare zai tashi yana dukan matar shi. Makwabta za su fito suna sulhu, makwabta za su fito su kwace ta tana ihu. Yanzu ya bayyana yana dukan matar shi ko bai bayyana ba? Ya bayyana. Sadda dattijo kaza ya zo ya ce wane ya zo a anguwarku ya ce yana neman ainihin auren mishi da ya. Sai ka ce mishi gaskiya ba shi da wani aibi bayan dai na san yana da yawan dukan matar shi. Sai wannan dattijo ya ce na ji labarin haka, amma na bincika ita mata ce take da tsiwa. Sai ka ce mishi to gaskiya baba akwai saura, ka san dai aiki na ni malamin asibiti ne, ina bincikar jini da kaza da kaza. To bare da ya kwanta rashin lafiya mun gano yana da cutar kanjamau. Kaga wannan a ɓoye take, amma munasabar da za ta sa ka faɗa nan aure ne, amma da kasuwanci ne fa. Kasuwanci kan za ka yi da mai cutar ko ƙwarangwal ne ma ya fito duniyar nan za ka yi da shi, ba ruwanka da matsala. Amma wannan matsala ko kun fahimci alaƙar? Yau da yake alaƙar aure ce, amma da zuwa ya ce zan neme shi rinka min noma a gonata, kaga ba za ka ce yana da cutar kanjamau ba. Amma ya za a ɗauka a bashi wanda ƙarshen ta zai bayyana ya saka mata. To wannan shine mala yace in akwai dalilin da zai sa a bayyana wancan abu da aka san abu yake sai a bayyana, in babu fa sai a bayyana wanda yake a bayyana kawai. Allah ya taimaka. As-sadis malam Nawawi yace na shida at-ta'rif, sai kuma kwatance. Ya halatta a wurin kwatance ka kwatanta mutum da wata kalma wadda za ta zama tana ƙasa, wadda in baka faɗa da haka ba za a gane ba, shi yake nufi da ta'rif. Sai ce fa idza kana al-insanu ma'rufan bi laqabin, in ya zama mutum yana nan sananne ne da wani lakabi, amma lakabin jama'a ma'anar tashi sai ta zama ba ta da daɗi. Kun san akwai wanda yake yana da lakabi amma lakabin ba shi da ma'ana mai daɗi. In ka faɗi sunan shi duk yadda za ka in baka ce da Allah guntu, to kalmar guntu a wurin Bahaushen Kano da Zaria da Katsina ma'anar ta ɓarawo. Kalmar guntu ma'anar ta kenan, technical meaning ɗinta kenan, literal meaning ita ce gajere. Amma a wurin ba Kano ko ba Katsine ko ba Zazzage in ka cewa na guntu ne ɓarawo ne, amma Sakkwatawa su ne suka ɗauke ta da ma'anar ta kawai. A Sokoto sai ka ji ka ce Allah limamin ga wanne guntun ga, kaga limami ne amma guntu ne, ba matsala. A Sokoto sai ka faɗa, amma ba Kano in ka ce mishi guntu to barawo kenan. To yanzu kaga wannan menene lakabi ne, to duk anguwa an san shi sai ka ce guntu. To ya za ka yi? Sai ka faɗa, domin wannan ta'arifi ne ka zo, kwatance ne ka zo, yi lakabi ne, ba ma'anan muguwa kake ɗauka ba. Kal a'amash, kamar mai dindimi wanda baya gani sosai, ka ce wane gashi nan da baya gani sosai, a ce a to na gane shi. To tunda da nufin kwatance ne ya halatta. Wal a'raj, ko kuma gurgu. Wal asam, kurma. Wal a'ma, makaho. Wal ahwal, wanda yake wato da wata naƙasa a cikin halittar shi. Na hararagarke ko wanda idanuwan shi sun abin nan sun birkice. Sai ce wa gairihim, da makamanta ko da waɗansu siffofi, jaza ta'rifuhum bi zalika, ya halatta. Me yasa ya halatta? Kwatance ne. A ƙarƙashin wannan ne kaga ga malami, babban malamin hadisi duk duniya an san shi, amma da me aka san shi? Da al-A'mash. Ga babban malami, malamin Imam Malik, Abdurrahman al-A'raj. Ga al-Imam Humayd, jiya nan muka karanta hadisin shi, almajirin Anas ne, at-Tawil. Duk waɗannan siffofi ne da wani lokacin suka zama na ƙasa ko, to amma suka zama laƙabi ne ko inkiya to babu laifi. Jama'a ko kun fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Muna yara a unguwarmu akwai wani dattijo aiki yake na dahuwar tuwo a NTC. To sai zama kowa san shi sarkin tuwo. Sarkin tuwo. Saboda haka ba wani abu, mu kawai ko ganin shi muka yi sannin sarkin tuwo. To da ƴaƴan shi suka girma sai zama ba sa san wannan kalma. Sai aka yi ta fitina. Duk yadda kai har yau a mukiya ya rasu, Allah ya ji kanshi da jimawa, har yau in baka ce gidan sarkin tuwo, in fa ni ban san dai sunan shi ba har yanzu. Sarkin tuwo kawai muka sani. Ko
kuma har yanzu ƴaƴan shi akwai wani yaron shi da ya taɓa wata tsiwa a nan muciya da muka tashi sai muka ce da Allah gashi na yaro dan gidan sarkin tuwo. Har yanzu mu abin da muke kwatance kinan to ƴaƴan ba sa so, amma sadda muke cewa sarkin tuwo mu ba zagi bane, menene lakabi ne, inkiya ce. Ko kun fahimta jama'a? To babu laifi akan haka tunda ba wani mugun nufi kake nufi ko zagi ba. Mala yace wa yahrumu itlaquhu ala jihati tanaqqus, amma amfani da waɗannan kalmomin da nufin nakasa mutum bai halatta ba. Walau amkana ta'rifuhu bi ghairi zalika kana aula, da zai yiwu ka faɗi wani lakabin a fahimce shi to da zai fi. Ko kun fahimta jama'a? Da zai fi. Na'am. Mala yace fa hadhihi sittatu asbabin ذكرها العلماء وأكثرها مجمع عليه. waɗannan dalilai guda shida ne da malamai suka faɗi cewa ya halatta a faɗi mutum da wasu siffofi ko kalmomi sun halatta saboda bukata. wa dalailuha min al-ahadith sahiha mashhura, yace dalilan su suna nan a cikin hadisai ingantattu shahararru. Shine al-Imam an-Nawawi sai da ya kawo hadisai ɗaya akan waɗannan mas'alolin. To anan ne gizo ke saka shi. Sai al-Imam Shawkani babban malami sai ya ɗauko ainihin wannan ainihin alƙalami nashi sai zo rubuta wannan littafi da na kawo na nuna muku ainihin ajiya, wanda Shaukani ya rubuta shi ne kadai don ya nuna waɗannan maganganun da Nawawi ya faɗe su a dunkule babu ja, sai ce amma in aka kyakkyawan nazari to akwai abubuwan da ba za a sake su sake babu kaidi ba, sai an yi musu kaidi. Gaskiyar lamari ba tare da mun ɓata lokaci ba, don kamar yadda na faɗi tun ranar farko ba mun zauna zaman karatu ba ne a nan. Irin maganganun da kuka ji ina saɗaɗawa a ciki su ne abubuwan da al'imamu Shaukani da shi da Salimu suka yi ta ƙoƙarin faɗakarwa a cikin waɗannan abubuwan. Wato maganganun kar a fahimce su zahiri waɗannan abubuwan halal ne, a'a sai da ƙaidin ikhlasi akan kaza. Hujjar da Nawawi ya kawo ga wata maganar sai ta zama ita maganar daidai ce, amma hujjar fa sai ce ba alal itlaqi ba. Kamar misali, mutum ne ya je neman fatawa sai kawo misali cewa ya halatta ko ka faɗi wani aibi na wanda kake fatawar in ta kama, amma shi ma Nawawi sai ya ce me, da za ka yi jimillar fatawar a dunkule ka ce ala gafata malam ina hukuncin mutumin da baban shi ya kwace mishi babur, ya fi dacewa da kace ala gafata malam ka dai san mahaifina to ya kwace min sabon babur din nan da na ciwo bashi. Ya fi sauki ka faɗi a can. To yanzu wannan maganar mecece hujjata sai kawo hadisin Hindu. Hadisin Hindu da take cewa Abu Sufyan mijina marowaci ne mai ganin kyashi, baya bani cefanen da zai wadace ni da ƴaƴana, ya halatta in ɗiba. Manzo Allah ya ce ki ɗiba ba tare da sanin shi ba gwargwadon abin da zai ishe ki. Sai Shaukani ya ce wannan hadisin ba hujja ba ne, amma hadisi ne sahihi. Ita matsalar daidai ce, amma shi hadisin ba zai zama hujja a nan ba. Sai ka ce me yasa? sai ce saboda ai wannan mace ce sabuwar musulunta. Sabuwar musulunta ce. Wani ya zo wurin Malam Abubakar Gumi ya ce ala gafata malam na musulunta. Ka musulunta to alhamdulillah, aka sa Allah ya sa albarka, babban mutum ne mai daraja. Nan sai zo ya ce Malam Abubakar Gumi to matata ta haihu ina kiran malam ya zo suna. Sai malam ya ce shikenan muna nan zuwa insha Allah, muna nan zuwa. To me ya faru? Sai malam bai je ba, sai aika Malam Abubakar, sai ya ce mishi ka je in aka zauna aka gama taron sunan ka kira shi gefe guda ka nuna mai ba kyau. Yanzu nan mala ya mu'amalance shi ne da me, da cewa sabon musulunta ne, ba a dukansu da bid'a karam a ce ai bid'a ne, sai aka lallaba shi. Sai Imam Shaukani ya ce haka annabi ya wa Hindu, sabuwar musulunta ce dan ta zo tana gulman mijinta, ba za a lura da wannan ba, sai ya biya mata fatawarta kawai, Allah ya kiyaye a tashi a tafi shikenan. Ko kun fahimta? To irin waɗannan hanyoyin ne Shaukani ya biya kawo gyararraki akan wasu abubuwan. Ya ce wata magana da Nawawi ya yi daidai ce, amma hujjar da ya kawo hujjar ingantacciya ce, amma ba ta dace da wannan wurin ba. Shi ma Salim da ya zo ƙarin aikin da yake nan, iyakacinta kenan. Shi yasa na sa aka yi muku photostat na Salim din dan ku je ku haɗa da maganganun Nawawin da na Shaukani
da na Salim din shine yasa na sa aka yi muku photostat daga cikin wannan ainihin littafi mai suna Bahjatun Nazirina. Dan haka sai ku je ku karanta a matsayin ɗaliban ilimi da malamai sai ku ga waɗannan gwagwarmaya. Amma sauran dangin mu masu son jin wa'azi kun ji wa'azi jama'a. Dan haka ya halatta amma a yi taka tsantsan. A kuma tuno nassoshin nan da ke magana akan irin girman musibar da ke karkashin gulma. Dan haka duk sanda ka je za ka yi kasancewa to menene ake ciki kuma menene zai biyo baya. Allah ya tsare mu. Yanzu wata matsala da ta rage mana kamar yadda nace zamu bada wadataccen lokaci don amsa tambayoyi ita ce matsala akan ko akwai wata hanya da zaka mu'amalanci mutumin da ka ji yayi gulma da kai. Ka ji labarin wane ya gulma da kai, yayi gulmarka, ya zaka mu'amalance shi, kai ma sai kai gulmar shi? To amma ya za ka yi shine nake so mu ji yaya salaf suke yi. A cikin littafin al-azkar din nan dai al-imam an-nawawi daga ƙarshen littafin sai ya kawo cewa wa anil hasan al-basri rahimahullah anna rajulan qala la. Hasan al-basri kowa ya san cewa tabi'i ne, a gidan manzon Allah aka rene shi domin uwar shi baiwa ce ga mata annabi mai suna ummu salama. anna rajulan qala lahu, wani yazo yace da shi innaka tagtabuni, kana gulmata kai Hassan al-Basri. fa qala sai Hassan al-Basri yace ma balagha qadruka indi an uhakkimaka fi hasanati, yace ai darajarka a wurina bata kai raba ladana da kai ba. ma'ana in har ne gulmarka to za a ɗibi ladana an baka, don haka darajarka ba ta kai in yi gulmarka ba har a ɗibi ladana a baka. Wannan magana mai take fa'idantar mana, tana fa'idantar da mu akan abin da ka ji a cikin asari. In mutum ya zo ya ce ka yi gulmar shi, kai ka san ba kai gulmar ba, me kama al-azkar akwai almajirin imamun Nawawi da na gaya muku jiya, ba almajirin imamun Nawawi ba, afwan wani ne ya abin nan daga baya ya sharhin ainihin al-azkar, domin shi gashi karni na 10 ma ya rayu, daga bayan al-imam an-Nawawi da wajen shekara nawa, da wajen shekara 600. gashi nan al-imam al-allama Muhammad ibn Ali Muhammad ibn Muhammad Illan as-Siddiqi shi ya sharhin al-azkar kuma ya sharhin Riyadus Salihin. gashi al-futuhatur rabbaniyya ala al-azkar an-nawawiyya. A cikin wannan mujalladi na 3 na sharhin bari ku ji wata magana da ya kawo. Bayan ya kawo wannan sai ce fihi tanbihun ala anna al-ghiba la tasduru min kamil al-uqul. wannan magana ta Hassan al-Basri tana nuna mana cewa masu cikakken hankali ma ba sa gulma. duk wanda kaga yayi gulma to akwai matsala a hankalin shi. lima fiha min tahkim al-khasmi fi hasanat al-insan, saboda in kai gulma da shi kamar ka halatta mishi ya ci ladanka kenan. yanzu nan duk ma'aikacin gwamnatin da ya san cewa idan har ya sake ya mari mai musu shara a ofis, ƙarshen wata za a bashi rabin albashin shi. Zai mare mai shara saboda ya san da ya mare shi to ya bashi rabin albashin shi kenan ashe dukkanin wanda yake cikin taitayin shi da hankalin shi na musulunci ba zai yadda ya gulma wani ba, don ya san cewa za a ɗibi ladan shi a ba wancan din. wa fir risala sai ya ce a cikin ar-risala, a zahirin risala ta al-imam shafi'i, qila lil hasan al-basri, aka ce da hasan al-basri inna fulanan igtabak. to kun ji magana da nake so in kawo. wane yayi gulmarka, aka ce wa Hassan al-Basri. kun ga anan ba waccan magana bace, wata ce aka sinta. nan wani ne yazo ya ce wa Hassan al-Basri kana gulmata. Hassan al-Basri ya faɗi magana da na karanta, amma nan an zo an ce wa Hassan al-Basri ne wane yayi gulmarka. fa ba'atha ilayhi tabaqa halawi, sai imamu al-Hassan al-Basri ya aika mishi da kabaki na sweet, alewa, ɗauri na alewa, kabaki don da haka suke yin ta haka kama a jikin faifai, to shine tabak, hawa gashi nan kabaki na me, na alewa. wa qala sai yace balagani annaka ahdaita ilayya hasanatik, labari ya zo gare ni cewa ka dibi ladanka ka bani, tunda ka yi gulmata ka dibi ladanka ka bani. fa kafa'atuka shine na rama maka ne maka alheri.
annabi ya ce wanda aka yi wa alheri ya rama. ka ɗibi ladanka ka bani shine na kawo alewa ni ma na rama maka da ita. qala shaykh zakariya hadha min ahsan at-ta'di wal irshad ila tark al-ghiba. yace wannan na fadakar da mu kuma yana shiryar da mu ga barin gulma. fa innahu nabbahu bidhalika ala annahu ahda ilayhi ahsana ma indahu. Hassan Basri ya nuna wannan mutumin ka ɗibi abu mafi daraja da kyau a wurinka ka bani shine ladanka ko mimma yanfa'u fil akhirah abinda zai amfanar da kai a lahira shi ka ɗiba ka bani fa kafa'ahu ala zalika min tayyibati dunya shi kuma sai ya dubi abubuwan zaki na duniya sai ya biya shi da su wahiyal halwa sune alewa. don haka kaji in ka ji labarin an ce ala gafata malam wane ya gulmarka sai ka samu sweet sai ka aika mishi ko ice cream sai ka aika mishi shine kayi mishi godiya kenan akan ya ɗibi ladan sallolin shi mai yiwa na azhar ko la'asar ko hudubobin shi ko tafsirin shi ko karatun qur'anin shi ya ɗiba ya baka kai kuma sai ka aika mishi da sweet campo. ina fata an gane jama'a kun ji na farko kenan na to a dama mana bayan an haƙƙake yace warwina an ibn al-mubarak rahimahullah nawawi yace har wa yau daga abdullahi dan mubarak Allah ya ji kanshi kala yace law kuntu mughtaban ahadan da a ce zan yi gulmar wani a nan duniyan nan kowaye lagtabtu walidayya da uwata da ubana zan yi gulmar su da sai in yi gulmar su li'annahuma ahaqqu bi hasanati don su suka fi dacewa su ci ladana da sai in zauna ta gulmar uwata da ubana da an ɗibi ladan su za a kaiwa. kun ji shawarwari ne daga malaman salaf daga ɗauka ka ba wani banza ya ci sallolinka kuma uwarka ta ci ita da ta yi wahalar yunkurin haihuwarka a nakuda ko kuma ubanka da ya ta ce fa ne kuna cinye mishi kuɗi. sai yake cewa wa inna ma kana walidahu ahaqqu bi hasanatihi lintifa'ihi ma bihi ce abin da yasa in ma har zai gulmai yace gwamma da uwar shi ko uban shi saboda su amfana gwamma su amfana da ladan wa fihi zajar wannan yana tsoratarwa anil ghiba daga gulma wa annaha tadurru fi dunya wal akhirah gulma tana cutarwa a duniya da lahira sannan wa tuhakkimul mughtab sannan gulma tana ainihin rugurguza wanda yake gulmar fi hasanati man igtabahu wato gulma tana fa'idantar da wanda aka yi gulmar da shi saboda zai ci ladaddaki na wanda ya gulmar da shi. Jama'a kun ji waɗannan maganganu waɗanda daga cikin littafin al-azkar da kuma sharhul azkar ne na karanto mana su. Sai kuma wata matsala wadda take ita kuma ita ce ta ƙarshe insha Allah ta'ala akan cewa to yanzu ya tabbata kayi gulmawa ne kuma ka ji wa'azozi da ayoyi da nasoshi da maganganun malaman farko cewa dai gulma babu kyau ko to kana so ka tuba ya za ka tuba ya ake tuba daga gulma jama'a me wajiya kayi gulma wani da yamma ko da daddare ko a mota ko ka ci ka koshi kawai sai ka hau gulma wani misali babban malami al-Imam an-Nawawi a cikin littafin al-Azkar yace babu kaffaratul ghiba wat tauba an minha ya ake kaffara ya baka Allah ya kankare maka waɗannan zunuban na gulmar ko kun fahimta jama'a domin kun san abin da nake so ku gane ladanka da aka ɗiba aka bashi dan kayi gulmar shi fa bai kankare maka zunuban ba kuma a wurin Allah nan an yi maka hisabi ne kai da shi ta warware amma kai da Allah fa zunubin na nan wato ita gulman nan dai dangwalolo ce lallai ne gulman nan a battan ba haka ba baka ba zaman lafiya a lahira domin abin da ake cewa a nan yanzu an ɗibi ladaddakinka ne an bashi to wannan tsakaninka da shi kenan to shi kuma Allah da ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da to yaya za a yi da kuma haƙƙin Allah shine sai mala yace ilam anna kullu man irtakaba ma'asiyatan lazimahu al-mubadara ila at-tauba minha wanda duk ya aikata wani laifi ya gaggawa tuba wat taubatu min huquqillahi ta'ala tuba ko haƙƙi ne na Allah yushtaratu fiha salasatu ashiya kafin Allah ya karbi tubanka sai ka bi matakai uku matakin farko an yi qul anil ma'asiyati fil hal nan take ka tuba yanzu da ake wa'azin nan ka tuno ka taba gulmawa ne
karka ce sai an tashi daga wa'azin, yanzu nan sai ka ce astaghfirullah. Shine an yuqli anil ma'asiya, ya bar wannan laifi, ma'ana yanzu nan ka bar wannan laifi, sannan wa an yandama ala fi'liha, sannan sai nadama, wa an ya'zima Allah ya'uda ilaiha, kuma ya azamar cewa ba zai sake koma ba. Waɗannan irin maganganun su ne mai ahlari ayyadi ya fassara mana ahlari, domin mai ahlari mutaakhiri ne akan wannan, daga bayan wannan yazo, bayan wannan da wajen shekara 500 ma tsakaninsu. Nawawi yana sama da mai ahlari. Waɗannan maganganun da malam ya kawo sharuɗa guda uku yana magana ne akan me, akan tsakaninka da Allah. Kayi wa Allah laifi don kayi gulmar dan uwanka musulmi, abu na farko ka bar laifin, abu na biyu ka yi me, ka ainihin yi nadama, abu na uku kai alkawarin ba za ka koma ba. Sai ce wattaubatu min huquqil adamiyina yushtaratu fiha hadhihi thalatha, idan haƙƙin ya taɓo na ɗan adam to za ka yi waɗannan guda uku. Sannan wa rabi'un, akwai na hudu, wa huwa raddu zulma, wa huwa raddu az-zulama ila sahibiha, abubuwan da kai zaluncin sai kai marmaza sai ka mai da su zuwa gawa, zuwa ga wanda ka zalunta. Kuma ya kamata ku gano wani abu jama'a, dadewar zalunci ba ta halattawa. Misali yanzu shekarar ka 50 a duniya, sai ka tuno cewa kana dan shekara 20 ka taɓa satar wa kishiyar babanka naira 10, har yanzu bata halatta ba. Bayan shekara 30 yanzu tana nan a cikin littafin Allah. Dama an ce wa'azin na gyaran hali ne, shi yasa ka ji ba a kabbara, kowa jikin shi yayi la'asar ko isha'i ma, saboda ko kun fahimta. Lallai ne kamar yadda wannan zuwa ga mai haƙƙin, aw talabi afwihi anha, ko kuma ka nemi ya yafe maka wannan haƙƙin, wal ibra minha, ka tabbatar ka kubuta. فيجب على المغتاب التوبة بهذه الأمور الأربعة. دان haka duk wanda ya gulma dole ne ya tuba ta waɗannan tsari guda hudu. لأن الغيبة حق آدمي, domin gulma haƙƙi ne na ɗan adam. ولا بد من استحلاله من اغتابه, dole ne sai shi wanda ya gulma ya nemi cewa wana ka yafe mini. To sai malam ya ce, wa hal yakfihi an yaqula qad ightabtuka faj'al li fi hillin. Idan ka zo ka ce wani na taɓa gulmaka dan Allah ka yafe min, shin yayi am la budda an yubayyana maghtaba bihi, ko ka dole sai ya faɗi gulmar? Wato kun sa abin da ya bani dariya, wato kai da kai gulmar yanzu ka shiga uku. Shin wai malamai suka ce in ka ce wani na taɓa gulmaka ka yafe mini, ko kuma wani da Allah bana dai na samu zan tafi aikin haji, to Allah duk abin da ke tsakanin mu a yafi juna. Yace wallahi ba komai, Allah ya tsaya ma addu'a, tsaya ma addu'a. Shin kai wannan dungun ya isar, ko ko sai ka faɗi asalin gulmar? Yace fihi wajhani, malamai suna da fatoyi guda biyu li ashabi Shafi'i, albajiran Imam Shafi'i su kadai rahimahumullah. Ahaduhuma yushtaratu bayanuhu, wasu malaman suka ce an yi sharadi sai ya bayyana, sai ka faɗi kalmomin da jumlolin da haruffan da kai amfani da su. Fa in abra'ahu min ghairi bayanihi lam yasihha, waɗannan malaman suka ce in ya nemi ya yafe mai ba tare da yayi bayanin asalin gulmar ba, suka ce bata inganta ba. Kama law abra'ahu ala malin majhulin, kamar yadda da cewa zai ɗibar wa wani dukiyar da bai sani ba. Zai ce wani da Allah ka yafe min, na taɓa ɗaukar maka wasu 'yan kuɗi, wallahi ce wallahi ba komi ya wuce. Waɗannan malaman suka ce sai ka faɗa mushi kuɗin. Wani ka tuna 50,000 ɗinka da kai ta nema, dama ni da ɗauke ta. ce la ilaha illallah, 50,000 ɗin a kanta ne kaza, wallahi sai ka. To waɗannan malaman da suka yi magana akan irin wannan nau'in, kun san na sha faɗa muku mazhabin Imam Bukhari kenan. To haka a wajen gulma ma suka ce bata yi ba, bata yafu ba, sai ka faɗi abin da ka faɗa. Wasani, nau'i na biyu na malamai sai suka ce me la yushtara, ba dole bane, ba a sharɗanta sai ka faɗi ba. Li'anna hadha mimma yutasamahu fihi, sai suka ce saboda gulma tana daga cikin abin da ake yafe wa dan adam, fala yushtaratu ilmuhu, ba a sharɗanta dole sai ya san me ka faɗi ba.
bi khilafil mali yace sabanin dukiya. Amma barka ji abin da al-Imam an-Nawawi yace wal awwalu azhar, magana farko ita tafi karfi, ita ce sai ka faɗa tawa na ran nan da ka wuce wallahi kana wucewa sai zan ci Allah duban shi yana tafiya kan shi a karfi duk sai ka kwatanta yadda kai dan ya san me ya tsakanin ku da shi sai ce da annal insana qad yasmahu bil afwi an ghibatin duna ghiba, don akwai gulmar da zaka iya yafewa wallahi wata ba zaka yafe ba. Ka ce to wato da na ji duk gari ana zagi na akan kaza dama kai ne to wallahi ban yafe ba. To lallai sai ka faɗi nau'in gulmar. Sai ce fa in kana sahibal ghiba mayyitan aw ghaiban faqad ta'azzara tahsilul bara'a minha. To in ya mutu fa wanda kai gulmar ko kuma baya nan ya koma Fatakwal da zama ko Maiduguri ko Akwa Ibom, sai za ka yi? Kaga shi yasa na ce abin matsala ne. Lakin qala ulama, sai malamai suka ce to a irin wannan hali yanbaghi an yuksira al-istighfar lahu, sai shi wannan da ya gulmata shi tunda wana ya mutu. Kuma kun san matsala idan kana da zalunci da kaiwa mamaci, kun san fitinar da ke ciki matsala ce. Ta yiwu ka roki Allah bai nufe ka da gafara ba, ran da za ku haɗu ranar kuma ba gafara. Ita ce ba gafara a kiyama, ba wanda zai yafe maka, ko babanka ne ka zo ka ce wallahi baba na tuba, zai ce ina sallolinka din nan nake fatan a ɗiba a bani dan in haye, in ya na yafe maka lissafi zai karye mini. Ba a yafe a ranar kiyama, ba wanda yake yafe wani. Da haka in ya zan wanda ka zalunta matacce ne to wallahi al'azimi matsala ce. aka ce sai dai ka yawaita istighfari wa du'a da yi mishi addu'a wa yuksira min alhasanat, sannan kai kuma ka yawaita kyawawan ayyuka. me hikima kyawawan ayyukan? saboda in an je lahira Allah bai yafe ka ba, shi kuma bai yafe ka ba. in an zabtari kashi 30% na hasanatu ɗinka an bashi 70 sai su kai ka aljanna. amma in ya zan yan kaɗan ne fa, ko kuma sallolinka ne na farilla baka ƙara da wasu nafilfili, aka ce to duk sallolin farilla ka an ɗiba an bashi, sai a koma baka da komai, sai a ce to tafi wuta. dan haka sai ka yawaita ayyukan alheri. sai ya ce wa'alam, ka sani annahu yustahabbu li sahibil ghiba an yubri'ahu minha, shi kuma wanda aka yi gulmar shari'a tana neman shi da in an neme ya yafe wala yajibu alaihi zalika, ko da yake ba dole bane, amma shari'a na bashi wannan shawara, ta nemi shi wannan nasihar, li'annahu tabarru'un wa isqatu haqq, domin wannan abu da zai yi aikin alheri ne, ka yafe wa dan uwanka, sannan kuma baka sauke wa dan uwanka wani nauyi ne. fa kana ila khairatihi, dan haka wannan zai kara mishi alheri ne. walakin yustahabbu lahu istihbaban mutaakkidan al-ibra, sai dai ana matukar son ya yafe din, amma fa in bai yafe ba haƙƙin shi ne. kenan yanzu in ka ce wani ka yafe mini, yace san ban yafe ba, sai ka ce je ka kai abin da zaka yi, ai Allah ma ya gana tuba. a'a, ci gaba da lallaɓar shi, haƙƙin shi ne. ko kun fahimta jama'a? yaya za ka yi akan irin wannan? shine sai kai muwazaba. in ba na manta ba, al-Imam al-Ghazali a cikin Ihya'u yace in ka zo yau bai dauka ba, sai ka ce to shikenan, Allah ya ba mu alheri, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, sai ka koma bayan kwana 7 sai ka sake dawowa, assalamu alaikum, to ni ne dai dan wannan naka da ne gulmaka da Allah, har yanzu dai ina roƙon arziki, ce ta muka bani wuri algungumi kaza kaza kaza, ce shikenan ba komai. kana nan sai ka ji mahaifin shi ko mahaifiyar shi ta rasu, sai ka sheko da gudu da likafani ka tafi, kai ne gaba wajen haka kabari da sauransu, kaza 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 kaza, ka zo to Allah ya bada ladan hakuri, Allah ya bada ladan hakuri, Allah ya yafe mana, muna fatan dai har yanzu dai muna nan muna roƙon arziki. kai ta neman dalilai da za su sa har sai ya karbi wannan abu. ko kun fahimta jama'a? yawwa, sai malam yace li yukhallisa akahu almuslim min wabali hadhihi almusiba, saboda ya kubutar da dan uwan shi daga bala'in da ke cikin wannan musifa, wa yafuza huwa bi azimi thawabillahi ta'ala fil afwi wa mahabbatillahi subhanahu wa ta'ala. domin in yi haka shi zai samu rabo, zai samu lada, Allah zai bashi lada. don me? dan ya yafe wa dan uwan shi, sannan kuma Allah zai so shi, kuma Allah zai yafe mishi.
qala Allah ta'ala Allah yace wal kazimin al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Masu kame fushi da waɗanda suke yafe wa mutane, waɗannan masu wannan siffar mutanen kirki ne, kuma Allah na son mutanen kirki. Kaji kana yafe mishi ka zama mutumin kirki a wurin Allah, kuma Allah na son ka. Ashe kaga yafewa za ta ja maka alheri, ka yafe din shi yafi. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To ba tare da ainihin wato tsawaitawa ba, waɗannan su ne sakonnin da muka iso mu isarwa ainihin jama'a, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya gafarta mana, kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga afkawa cikin wannan mugun aikin da kuma ainihin makamantansu. Daga ƙarshe, banda ainihin waɗannan littafai da na faɗi jama'a, akwai wani littafi wanda Sheikh Hussein Al-Awaisha ya rubuta mai suna Al-Ghiba wa Asaruha as-Sayyi fil Mujtama'il Islami. Gulma da mugun tasiri da muguwar barna da gulma take haifarwa a cikin ainihin al'umma ta musulunci. Wannan littafi gashi tare da fassarar shi na turanci na zo da shi saboda ƴan uwa waɗanda suka iya karatun boko, waɗanda ko suke da rauni akan larabci. Duk kusan abubuwan da muka faɗi a wurin laccocin nan tun daga kasar na 1, na 2 da na 3 suna nan jimillance a cikin wannan littafi, asalin shi da larabci ne, amma gashi nan Darussalam ainihin wato International Islamic Publishing House Darul Hazmi su suka ainihin buga wannan littafi. Gashi nan ainihin ana samun irin waɗannan littafai galibi wurin masu sai da littafai yanzu insha Allah ta'ala. To yana da kyau ainihin a samu wannan littafi a karanta. Sannan akan sultan.org www.sultan.org za ka samu ainihin ire-iren waɗannan littafai da fiye da ƙari ma a kansu. Sannan sai wani littafi wanda Darussalam ita ma ta babba'a shi, gashi Al-Ghiba, Backbiting and its Evil Effects on Muslim Society. Gashi nan Darussalam ne suka yi. Gulma da muguwar barnar da take a cikin ainihin zamantakewar musulmi. To lallai waɗannan littafai ya kamata a same su jama'a, a karanta su, a karantar da su da sauransu. Sannan daga ƙarshe jama'a, kun san daga cikin bala'in da ya kai wannan muguwar ɗabi'ar ta yaɗu shine galibin mutane sun tashi sun ga iyayensu suna gulma ne, kuma galibin mutane sun tashi suna gulma iyayensu ba su nuna musu wannan gulma ba ce. Don haka abubuwan da ake faɗi na kalmomin gulmar ma har ma sai mutane suna ganin ba ma gulma ba ce, in ba dan yanzu da muka ji abubuwan da shari'a ta faɗi ba. To yanzu ina mafita game da 'ya'yanmu da ke tasowa shine kar mu sake mu bari muna yin gulma, balle har 'ya'yanmu su tashi su ji muna yi. Na biyu, in muka riski 'ya'yanmu suna gulma, me mafita? Mu faɗakar da su, amma faɗakarwar ba da duka ba. Ba a ba da tarbiyya ko tsoratarwa game da munkari ga yaro da duka ko da tsawa. Ku kiyaye wannan jama'a. Hadisi ya zo sahihi cikin Muslim, annabi ya ga agolan shi Umar yana cin abinci da mai da hannun hagu, sai ya ce mishi a'a, ci da hannunka na dama ya kai yaro, sannan ka ambaci sunan Allah, sannan ka ci gabanka. Da haka ake tarbiyyar yara. Jabiru dan Abdullahi zuwa ya daki kawai sai ya fado, bai yi sallama ba, manzo Allah bai ce fice, a'a, sai ya ce koma, in ka koma ka ce assalamu alaikum, idan na amsa sai kuma ka ce in shigo, in na ce maka sai ka shigo, je ka kai haka yanzu. Sai fita ya sallama, annabi kuma ya amsa sallama, ya ce in shigo, annabi ya ce sai annabi ya ce mishi haka ake yi. Haka ake tarbiyyar yara. Kun sa abin da yasa hayaki na bid'a bai shiga kwakwalen yara ba. So da haka in ka ce dan bid'a ne wani lokacin sai an kaura mai mari misali. A'a, amma waɗannan yara sabuwar kwakwalwa ce da su. Ko kun fahimta? Me mai risala ya faɗi ya ce saboda tarbiyyar yaro yana ƙarami kamar zane ne akan dutse. Duba ka gani, ko cok kasa akan dutse za ka yi zane cikin gaggawa zai yiwu? Shi za ka yi zane akan dutse karta za ka yi ta a hankali har ya zauna. Don haka jama'a, 'ya'yanmu kar su same mu muna gulma, in kuma mu muka same su suna yi, mu nuna musu cewa wane ai wannan maganar da kake yi ai ita ce gulma, sau da haka kai karka sake yi. Ku kuma da ya zaunar da ku ya nemi ku irin wannan maganar, to ai wannan maganar da yake faɗi ita ce gulma. Yadda yake da laifi haka kuma kuke da laifi. Don haka in kun ji wani daga cikin ku yana ba ku labarai irin wannan, to kar ku sake sauraron shi, ku nuna mishi cewa babu kyau.
jama'a mun gane wannan da kyau. Wato gyaran tunanin ɗan adam ko yana buƙatar a ɗauki lokaci, amma ina da yaƙinin da za mu samar da ire-iren wannan tarbiyya a cikin gidajenmu to nan gaba za a samu al'ummar da ba ta gulma. Misali, yaya manzon Allah ya mu'amalanci Aisha, gulmatai tawa ta kishiyarta, sai ce mata a kin yi gulmata, ki sa tsinke ki yi sakuce, kalmar da kika faɗa ta kai in aka cuɗanya ta da ruwan teku ta gurɓata ruwan teku. Shikenan. Dan haka jama'a mu kiyaye waɗannan abubuwan. Za mu saurara a nan insha Allah ta'ala don mu ba da sarari domin yin tambayoyi waɗanda aka rubuto insha Allah ta'ala. Na'am. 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 To wannan yana daga cikin maganganun da wasu malaman suka faɗi akan cewa yayin da kai gulmarwa na ka ɓata mishi suna ko ka zubar mishi da mutunci, kaddara ya yafe maka, to amma dameji da illar da gulmar te mishi shine mai yanzu yana yawo ne ana kallon shi mutumin banza, to akwai haƙƙi a kanka kai kuma ka dawo ka je ka karyata kanka. Lokaci ne na gidan rediyo, yanzu sai ka tafi gidan rediyo ka ba su naira 5,000 a sa ka ce jama'a wanda ya san ni to ni din ne, wanda bai san da ba kuma ni ne wane, na kewaye tudun wadannan kakaf na zagi wani da wani ina cewa kaza, wallahi ƙarya nake jama'a, kuma na tuba Allah ya yafe ni jama'a, kuma ku min aikin gafara. Shikenan, kaga yan gidan rediyo ma raban su ya rantse, yawwa shine Allah ya kyauta. To wannan yake cewa shin ruwaito hadisai ta hanyar Maliku da yaban shi a inda ya dace da Ibn Hazmin, gaskiya wannan tambayar malam ka karanta ta ku abin nan, wani lokacin kullum sai in gaya muku malaman makaranta na firamare su suka iya karanta yan matsi rubutu. Wannan yace idan wajen yi ma wani nasiha akan wani abu da yake aikatawa mara kyau, sai ka ba shi misalin wani da ya bi wannan hanyar amma wanda ya bi wannan hanyar ko amma bai ci nasara ba tare da ka ambaci sunan shi ba ko siffar shi, shin mutum ya ainihin kubuta daga gulma? Ya kubuta. Za ka iya misali akwai wani ma a anguwanmu da ya taba kaza, amma misalin ya zama kuma misali ne misali ne na gaskiya, don kar kuma kai karya kaga dangwalolan kenan. Kace akwai wani ma da ya taba yin irin waɗannan abubuwa gashi ba tare da ka ambaci suna ba, babu laifi insha Allah. To wani kuma yana amfani da mu ne a matsayin nashi gidan rediyon, bai biya ko kwabo ba, wai ce ina roƙon yan uwa da ke wannan wurin wa'azi maza da mata wanda na taba yin gulmarsa ya yafe ni dan Allah ya gafarta man, amin, dan uwanku a musulunci. To amma matsalar da makaranta daga Nawawi ai akwai saura, sai ka zo ka faɗa ka faɗi kanka, ka faɗi abin da ka faɗa a kansu. Allah ya yafe mu wani mutum ne gulma yana yaro, yanzu kuma ya gane cewa ba daidai bane, ba komai, ai yaro ba shi da littafi na rubutun alheri ko alherin zunubai, sai dai in yi alheri za a rubuta mai, da tasbihi yana yaro sai a rubuta mai, amma gulma da ya ba za a rubuta mishi ba. Allah ya kiyaye. Matar aure ta zo tana faɗa wa ƙawarta ko ‘yar uwarta halin da suke ciki da mijinta, wanda waɗannan halaye za su fassara mijin mutumin banza ne, gulma ce, sai dai in tana faɗa mata ne da zimmar cewa ita ɗin nan za ta iya samun nata mijin, ta shaida mishi don ya zo ya wannan nasiha. Wato in hanya ce ta gyara akan haka babu laifi. A cikin karatu ice an gabatar da wasu abubuwan ba sai ku yi haƙuri gaskiya, don ko kuma ku rinka karanto min jama'a.
ai dama kai ma kaya haka ne dan ka faɗakar da shi, yayi gulma da kai ya baka ladaddakin shi ne, to ai ba so kake kace kuma to ka ci gaba ba, ina nan da katan din alewa. Wato kamar habaiki ne kai mishi a fakaice ko cewa to gulmar da ka gan ka ci gaba da yi ga abin da zan rinka baka, kai kuma kana bani sallolin ka misali da zakarka. Allah ya kyauta. Allah ga wata malam wannan yace wanda baka fahimci rubutun ba, yace shin ruwaito hadisi ta hanyar Maliku da yabon shi inda ya dace ko Ibn Hazmin kaya bisa inda ya dace, sannan kuma shi wannan mutumin kuma sai ya ishara sai ya zo ya nuna kuskuren su a wani wuri da niyyar cewa gyara ne, shin wannan zai sa wata bai zama gulma? Ba gulma ba ce. Wato ai Ibn Hazmin a nan wurin yabo yakan yaba ya ce isnadun fihi malikun kashams, ya ce idan isnadi akwai maliku a ciki kamar hasken rana ne. To amma kamar yadda na ce inda Ibn Hazmin yake kuskure yana israfi ne, yana barna ne, shine baji ne ya taɓo shi, bajin shi kan shi ba dan maliku ba ne, tsakanin baji da Imam Malik wajen shekara 300 ce ko fiye da haka. To domin kawai ka zo ka ce misali baji ya yi wa Ibn Hazmin laifi, sai Ibn Hazmin sai ce kwala Imam Maliku, babu dalili akan haka. To yakan yi haka ne dan ya kaskantar da su baji, ba daidai ba ne. Dan haka babu malamin da ya taba cewa abin da Ibn Hazmin yake yi daidai ne, malamai ba su daidaita abin ba, amma kuma ba sa condemning Ibn Hazmin gaba ɗaya, sai su ce a ba shi uzuri saboda ɗan adam ne, kowa akwai inda gazawar shi take bayyana. Wani bai da haƙuri, wani in ran shi ya ɓaci bai san me ya kamata ya yi wanda me zai je ya komo ba, sai ta gwalgwala komai ma ta fanjama ta fanjame. To Ibn Hazmin yakan yi haka. Wato abin da ya faru jama'a asali bari ku ji, Ibn Hazmin dan boko ne, sociology ya karanta, yana jin turanci, yana jin latin, yana jin greek, dan boko ne, sannan yarima ne, dan sarki ne, sai zan yana da kasaita, sai ya zo ya yi kuskure a masallaci, sai malamai suka gyara mai, sai ya zama embarrassed. Wato shi dinnan yanzu kamar shi babban dan boko, kamar shi ranka ya daɗe, to amma sai ya karbi gyaran. Da ya karbi gyaran shine malam ranka ya daɗe an shigo masallaci ba a zama sai an yi sallah nafila raka'a biyu ta hiyatul masjid, to shikenan ba komai, sai daure ya tashi yayi. Da wannan sai ya shigo masallaci bayan sallar la'asar, sai ya bi waccan fatawa, sai tashi sai nafila, yana idawa kuma sai wani ya zo ya ce Allah ya kara ma martaba, kuskure ne ba kyau. Ya ce a ran nan na ƙi kun ce in yi, yau kuma na yi kun ce ba kyau. Sai suka ce haka abin yake. Sai ce ku nuna min wanda ya fi kowa iya fiqhu a garin nan, sai na koyi fiqhun da ba za ku sake cin gyara na ba. To kun ga malamai irin su Ibn al-Arabi, irin su Baji sun san shi a lokacin da yake typical bai san komai game da addini ba. Shekarar shi 3 sai dawo sai zama babban malami cikin shekara 3. Sai zan yayi karatun da ya shallake su da suka dade shekara 40 a malanta. To sai zo yana maganganu sai su kada Allah ku rabu da shi, yaushe karatun. Dan haka in ya je gano abin da basu gano ba, gashi da kaifin hadda, in ya gano abin da basu gano ba ya zo ya faɗa sai su ce ƙarya ne, in ya tashi wani lokacin sai ce yana da hujjoji guda 29 duk sai ya kawo su da ka, sai biya rikita su gaba ɗaya, sai aka watse daga makarantar su. In aka zo yana karatu ana kabbara ana wasu baji dariya, shine sai abin ya tayar musu da hankali. Ana cikin haka sai Ibn al-Arabi ya dawo daga Iraq, ya je ya samo Sunan Ibn Majah da Tirmidhi, ya zo ya samu Andalus ta rikice, yanzu ba wanda ake saurare sai Ibn Hazm. Sai marmaza sai ce to a boye waɗannan littafan, sai ce don wannan mutumin haka ma yanzu dan abin da ya haddace yana ba mu wahala, in ya samu wannan taska ya haddace to matsala ta karu. To a wannan halin sai ya zama in ya zo ya ce mas'alatun, haka yake gabatar da littafin shi, sai ya ce ga matsala, idan mutum ya kaza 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 kaza, sai ya ce malaman fiqh sun kasu, duk sai ya kawo maganganun su da hujjojin su, sannan sai ya bi duk magana da bai yarda da ita ba yayi kace kace da ita. Da haka ya rubuta littafin, ba ruwan shi da kowa. Sunan littafin al-Mujalla,
da suka karanta sai suka fara raddi, ce ku dube shi shashasha ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza. To da ya tashi sai ya canza salo, sai ya ce to yanzu abin da za a yi bari ya zo ya sharhin littafin. To a wurin sharhin nan ne ta ɓaci, duk inda ya san sun faɗi bakan magana in ya zo sai ya kawo sai bakan magana, wani lokacin sai jefi imam maliku ya ce ko malikun me, to sai baji ya ji kamar zai mutu shi kuma bai san taba maliku. Ko kun fahimta? To da yake dan boko ne wani lokaci yana jin turanci har haruffan har turanci yakan sa, misali yakan sa alifun da kasara, ma'ana alhamza da kasara, sai sa dalun, sai sa wawun, sai sa ta'un. Idiot, sai sa exclamation marks guda 3 ko 5. Idiot shine banza ko shege. Ahmad Shakir da ya sharhin littafin, da ya tahqiqin littafin, kun gane? Ahmad Shakir da yake bejin turanci, da ya tahqiqin littafin, in yazo daidai wannan kalmar sai ya ce hadhihi kalima ajamiyya, ce wannan gwaranci ne ko kuma kuskure ne Ibn Hazmi ne. Shi da lokacin sai in yi dariya a kasa, sai in dan gyara haka, sai in ce turanci ne, dan yana jin turanci shi. To ka san yan boko kuma sai da ingausa. Shine in ya larabcin shine sai ya rufe da cewa idiot. To kaga misali wanda zai ce Imam Malik idiot ba ladabi, amma ba wai asalin malikun yake hari ba, kai da kake son maliku kai yake so ya bata wa rai. To kuskure ne, malamai gaba ɗaya ba su yarda da abin da ya ba. In kana son ganin adalcin da aka yi tsakanin Ibn Hazmin da Baji da Ibn al-Arabi akan faɗan su, karanta littafin Sayru Alamin Nubala. Imam Zahabi duk da ya gama ya faɗi kowanne kuskuren shi da abin da ya ja aka yi haka, sai ce to shi wannan mutum Allah ne ya mishi baiwa a tsakaninsu, amma sun riga sun rena shi. Yanzu ta kan faru, akwai 'yan boko suna nan da yawa yanzu suna can suna karatun musulunci, da sun dawo sun bayyana a saha ta ilimi sai su fara faɗa da su da malamai. Ko kun fahimta? Saboda za a ce ai an boko ne, ko kuma a ce nan yake zaune fa, nan ya zo yana alwala bai daidai ba. Wato su suna tuno me ya faru a baya. To amma shi kuma wancan ilimin da yake da shi na boko ya taimake shi da ya tafi zai arabiyar, nan da nan sai arabiyar cikin sauki ta samu. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa yanzu International Islamic University da ke Malaysia ai ta fullo da wasu programs wanda dan boko ya daure yake shekara guda, ba shakka yan arabiya sai sun jijjiga da shi in ya dawo. Yanzu da yawa akwai yan boko da yan Najeriya sun tafi can. To yanzu nan da shekara 2 sai ka ji kai da ka san professor ne na English, sai ka ji yazo yana tafsiri, yana nakadinka kuma, sai ka ce ba professor turanci bane, ina shirin bana ya wuce da nada, ya je ya sake shiri, kai kuma kana na arabiyar taka ka zama mu'arrab. Allah ya kiyaye. Na'am. Dangane da irin hirace-hiracen da mutane suke akan shugabanninsu, na'am, ayyukan da suke na daidai da wanda ba daidai ba, shi ma a sashi a cikin gulma? Duk gulma ce. Ka zo ka zauna kana hirar yar aduwa ko na madisamba ko ciyaman ko wane ne ko wane ne, mecece kake yi? Laifuffuka ne kake faɗi, gulma ce. To dangane da hirar shugaban kasa, malam ya ce yanzu yaya za a iya same shi tuba? Mene? Mutum ne gulmin shugaban kasa, yaya za a iya je samu shugaban kasa ya tuba? Appointment zai nema, ita neman appointment. Kaga gobe ba zai kara ba, waya zai tafi wurin shugaban kasa ya tuba, sai ka tafi wurin ciyaman ɗinku ya kai ka wurin gwamna ya kai ka wurin shugaban kasa. To kaji wai kaji gashi masu karatun jarida sun ce ka rubuta a jarida. To malam ka rubuta a jarida. Ce mai girma shugaban kasa na yi gulmaka na ce kaza. Wanda yake cewa tun da ya fahimci kusan yanzu dukkanin wajejen da ake zaune, inda ake zama, ofis ne ko makaranta ko ma ina ne gulma ake yi, to yanzu yaya mutum zai yi kenan? Shi ne an faɗi yadda za ka yi, sai ka tashi daga wurin, ba an gabatar ba. Wannan ce idan mutum ya bayyana mishi na roke shi din, amma sai ya kiyafewa, to ya zan yi? Ai mun bayyana wannan ko? Na ji wasu malamai suna cewa ai shi kenan Allah ya yafe ni. Ka ji yadda magana take. Wani ya ce a gaba ta 5 da kai bayani da nawa yake magana kan gulman da ta halarta. To shi yana fahimtar cewa kenan in mutum ya zama mai bayyana sako ne, kamar ya halatta a zauna a dandali ana zagin shi kenan. A rinka zagin shi saboda yana gulma? Saboda yana aikata laifuffukan.
a bayyane mutane sun san yana yi kenan ya halatta mu zauna muna hiran shi muna cewa ga can gudun abokan a ta inda haja ko kun gane shi yana cewa yana fahimtar wannan gabar na nuna mutumin da ke bayyana sabo tunda wai shi ya bayyana ma'ana mu ma mu taimake shi mu boosting mu ƙara bayyanawa ko kun fahimta a ba ruwanka da shi sai in munasaba ta kama wato asali kawai jama'a ku kiyaye abin duk da baka da alaka da shi kawai baka da alaka da shi kawai shi kenan na'am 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 wato malami ne yake wa'azi yana faɗin kazu da yana da dalilai mu ko muna gefe guda muna ji sai dai mu ba mu yarda da waɗannan abubuwan da yake suka ba tare da dalilan shi ko to ya halatta mu zauna mu kuma muna tattauna maganganun da yake faɗi waɗanda mai yiwa za su kai zuwa ga aibanta shi cewa ji magana kaza da ya faɗi hadisin da ya kama bai tabbata ba ji magana kaza da ya faɗi bayan nawa ma ya ce shirme ce gulman shi kuke yi me mafita ku je ku same shi yadda za ku tuntube shi ku tattauna akan wannan na ba ta an gane na ka mayan mishi amma ita ƙaryar da kaifa tana nan shi ne jama'a Allah ya kyauta na cewa ma wanda yake idan wajen yi ma wani nasiha akan wani abu da yake aikatawa mara kyau sai ka bashi misalin wani da ya bi wannan hanyar amma bai ci nasara ba tare da ka ambaci sunan shi wancan ko siffarsa ba shin mutum ya mun karanta ta yawa mutum ya karanta wanda yace idan ya kasance mutum yana shugabanci sai aka kawo mishi gulman wani shin ya halatta ya aika a kira wanda aka kawo gulman nashi sannan ya sa shi ya maimaita maganar a gaban wanda aka kira wannan ba zai zama cin fuska wannan ba wato wani ya kawo maka gulma kai ne babba sai kai tunanin cewa wannan gulma ce ko sai ka fahimci gulma ce sai ka kira wanda aka yi gulmar tashi haka ne za ka yi haka amma in ka fahimci gulma ce amma ai mun gabatar a baya in ka fahimci nufi ne na gyara fa in kai haka kuma ai shi ka kunyata shi ka kyare mai baya kenan yanzu kadai abin da zai halatta maka ka kira wanda aka kawo magana a kan shi shine in ka zargi mai kawo magana da cewa magulmaci ne za ka yi haka ne dan ka kure shi wannan ya zo kam salaf sukan yi haka yana nan a cikin wannan littafi al-azkar wanda abin da ka zo ka faɗi din nan idan abin da ka faɗa ya kasance gulma ce to ka zama mai gulma idan abin da ka faɗi ƙarya ne ka zama fasiki wanne ka ɗauka sai ce a yafe mai ba zai kuma ba wato kenan tun farko da ya kawo labarin me ya kawo gulma ce ya kawo ko kuma ƙarya don haka ya zo yanzu ya faɗi maganar sai ya ce to shi kenan za a abin nan ba za a kira mutumin kaza kaza saboda haka Allah ya kyauta na'am wannan yana ta maganar da ka kawo malam haƙƙaƙewa din nan kan magana shi to waya zai wurin haƙƙaƙewa wato wurin tabbatar da gaskiyar ita maganar da kuma yanda zai fuskanci yanda aka kawo mai ita maganar yau ayin haka ce kana mulkin jama'a ai kuma ya kamata kana da dabaru na iya gano maganar da aka faɗi gaskiya ce ko ba gaskiya ba mafi karancin dabara ita ce mai sa ido sai ka sa ido akan wanda aka kawo magana akan kai da komowar shi waɗanda da ba ka sa ido akan haka yaro ne kake da shi a ofis kana ɗaukan 10,000 ka bashi ya je ya yo maka kaza sai ka zo aka ce ranka ya daɗe naira 3,000 ce fa take yin wannan abu amma shi kuma sai ya zo ya ce maka naira 10,000 to ran nan sai asirin shi ya tonu sai ya zo ya ce ai abin ma ya kai 15,000 a halin ga wani wanda ya san sirrin abin sai daga baya zo ya ce ranka dai wannan 3,000 ne fa to yanzu ya baka yi sai kai kokarin hada shi da wani misali wanda ka amince
wane ku je kaza amma ka sa min ido kaga a nawa za a siyo abu, kaga za a yi muraqaba shi, za a lura da shi, bai san ana lura da shi ba. da makamantan haka dai mutumin da yake shugabanci yana da irin yan dabarbaru da wayo nashi wanda zai iya yi. Wannan yace malam ya kamata mutum ya yi wajen ya hana mutane daga kawo mishi maganganu game da gulma ko jita-jita. Ya danganta, idan ya zama mutane sun mai da kai daba ta kawo maka gulma, kai tsaye sai ka ture su jiharan, wanda ya sake kawo maka magana ka ture su. In ku a sai in munasaba ce ta kama, to sai ka zama kana da ɗabi'ar da an kawo magana sai ka karyata mutum, ce da Allah wane ba ni san irin waɗannan maganganun, tashi ka tafi. Misali, yana tambaya ne wace hanya zai biya hana mutane kawo mishi gulma. Ina fata an gane. Allah ya kyauta. Na'am. To ba za a ƙarasa waɗannan ɗin. Na'am. Wannan mutum ne aka ɗaura masa aure da 'yan mata biyu a rana ɗaya. Ya za ta kasance wurin shiga ɗaki? A'a, ya danganta ai kullum zaman aure zama ne na fahimta. An ce rana ɗaya ce aka ɗaura mishi aure da 'yan mata biyu ne, ko zawarawa biyu, ko mata biyu, ko uku, ko hudu, ko na ɗaya ne. Zaunar da su zai yi. To kun ga dai yau aka ɗaura auren nan gaba ɗayan ku yi. Don haka wance zan fara ainihin zama a ɗakin ki kwana 7, sannan in koma in yau wance kwana 7, sannan kuma sai in ci gaba da raba kwanaki da gwargwado yadda muka yi yarjejeniya. Haka ta yi? A'a. Yaya kuke gani? To gashi an ɗaura auren nan naku rana ɗaya, sai wanta ta ce a'a ba komai, ka zauna ɗakin ta kwana 7 ka dawo ɗaki na, yayi. Ko kuma sai kai amfani da abin da ya bayyana, da yaushe aka ɗaura auren wance da safe, wance kuma fa da azhar, to ta safe ta zama ita ce ta farko, domin da ka mutu lokacin ita za ta yi maka ta kaba, waccan fa sai dai ce kuka ba ta kaba. Ashe kenan yanzu in kai amfani da wannan ma za ka iya samun mafaka a kan haka. Amma bari ku ji game da zamantakewar aure da rabon kwanaki, shari'ar musulunci ta danka a hannunsu ne gaba ɗayansu, da shi da su. Yayin da aka yi irin wannan ta kwana 7, wannan ta kwana 7, me zai biyo baya? Ran da za ka koma ɗakin waccan a ci gaba da rabon kwanaki, ko zama za ka yi ku yarjejeniya, to kwana nawa za mu rinka rabon. Kwana ɗaya shine mafi karanci a wurin shari'a, kwana 4 shine mafi yawa a cikin shari'a. Wanne kuka zaɓa? Kwana ɗaya ko kwana 2 ko kwana 3 ko kwana 4? Duk wanda suka zaɓa a ciki aka yarjejeniya ya halatta. Amma in aka yi saɓani fa, wance ta ce kwana ɗai, wance ta ce 2, to an yi saɓani ko? To anan ana da mafita guda biyu. Mafita ta ɗaya ita ce hukumul hakim yarfa'ul khilaf, kai sai ka yi hukunci wanne ka zaɓa ya yi, ba son zuciya. Ko kuma sai a koma al'aslu, shine asali shine kwana ɗaiɗai, ba dan an goyi wancan mai kwana ɗaiɗai ba, a'a an yi saɓani to sai a koma ga asali, sai a ce to shikenan yanzu tunda kanku ya kasa haɗuwa akan abu ɗaya, to za mu ɗauki asali, ko kuma ni a matsayina mai gidan na ɗauki kwana ɗaya, ko kuma na ɗauki 2, ko kuma duka saɓa musu ka ce ni kuma na ɗauki kwana 3. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Ku karanta littafin al-Mughni na al-Imam Ibn Qudama al-Hanbali, Allah ya gafarta mu. Malam wannan sun rubuto cewa da Allah ta yi su addu'a, wai mace ce da mijinta kwana 20 ba a ganta ba. To Allah ya kiyaye, Allah ya sa a ganta. O wata mace ce ta bace kwana 20 ba a ganta ba. Gaskiya saboda Allah ina ganin dama na so in samu wata munasaba da zan yi magana a nan garin jama'a. Asalin magana gaskiya na so ne ma in yi amfani da 'yan jaridu domin maganar ta yadu. Wato gaskiya saboda Allah jama'a, daga watanni 3 akwai rahotanni